jama'a dan gari ya gama da gari, dan gari ya gama da gari. ma'aikata An danna su mari, yan fansho an danna su mari, dattawa an danna su mari, da matasa an danna su mazan mari, mu da mata an danna mu mari, yan acaba an danna su mai mari, tuwoto an danna su mari, makaranta an danna su mai mari, talakawa an danna su mari. dan gunda Sai mun saka Allah jiri, dan gunda sai mun saka jiri. kai waye ne zai kunce mu ya marshal zai kunce mu dan talakawa mun san yancin mu a Bauchi APC muke mu kuyi tafi na kira mama kuyi kuda asalin mama ya minista fasledin gobe sadi ya ce fasledin mu karansi ne yaran mama dan gari ya gama da gari Ma'aikata 'yan fansho a mari, gasa daga gabar da na gabas dan gunda sai mun saka jiri ɗan gari ya gama da gari. ma'aikata 'yan fansho a mari ma'aikata 'yan fansho a mari sunan Allah mai tsarki mai ɗazu da yanzu zuwa gobe laimu turayayyen sarki Allah sunansa da hasabe mai haifa ba ba haifai ba kuma na nan Allah har gobe ban tasiri a cikin baitin zanyi wakar mai cika alkawari ma'aikata an danna su mari salati Allah karawa abadalla baban abadalla Muhammadu Nuru sakalai ne fuskar ka nake so in kallo da alaye da sahabban sa domin su ilahu muke maula ka yarda sadiku ya zama gwamna ka cire mana sarkin alfahari yan fansho an danna su mari yau ba sarkin wakan gwamna karansi isa nake zance a cikin lafazi kakkausa ne amma ciki zanyo zaurance mun yi shirin karɓar gwamna a hannun ɗan gunda mai kwace ga mashal gabar nan sun rike Allah shi ɗaya wutiri talakawa an danna su mari Malali yana doka a gari ya zane kowa ba ladabi da kai ba sun tafiyar mulkin yanzu ka ji shi yana sababi kai ka sha kurumin karan zaɓe talakawa sai mun yi rububi Allah muka da mijin indan ƙauye mai biyo wata sarkin garari ma'aikata 'yan fansho a mari zo da farare 'yan baiwa masu shirin bunkasa gari zaɓi sadiku ya mashal na sadiya mai kawun lamari lamar dan gabas dagun shehu mutumin kirki baya fare tuton titiri za mu yi nasara ku kawar mana mai sata a gari to kowa ma an sa shi mari wurin mata bana zai faɗi musa sojan sama mai lagari mutuncin kowa baya gani talakawa har ma mai rawani dirdira Allah ran zaɓe ƙuri'un mu sai sun ma lahani ƙaura halele mai halin banza ɗan gunda sai mun saka jiri ya mashal ka fitar mu mari garin bana shi ke maganin zoman mana o'o ka saurara mun shuka gyaɗa bana ta kwari mun tone saura mai bara muka inji ma zai mai bawon ciki sai mu zubar shara gane baba sadik ne mayin mu saka a abinci mu sha barari ma'aikata bana bayan garari daɗi duk wanda ya yarda da kansa baya kore a cikin gayya ko ya tuma tsalle ya yi cara a cikin gungun wasu 'yan
kwaya sai mun saka jire. kwararren jagoran musa daga baya bin yan kama karya Bauchi State Marshal muka je. yan moci ku so mai canjin nan mashal ne jagora na gari Dan gari ya gama da gari. mu zaɓa don mu fice karari Dan gwanda sai mun saka jire. dawa ta gagari kauran nan ya tsere ya bar sojan Dan nan gari ya gama da gari. yaga yadda ake sarrafa daji da ilimi ba zagi sannan Dan gwanda sai mun saka jire. ya tsorata ya fara surutai kamar wani zararre kenan Bauchi State Marshal muka je. jirgin sama ikon Allah ne kai shawagi mashal na gari Dan gari ya gama da gari. talakawa sai mun bar garari mutunci rigar jagora adalcin wajen zaunawa mutunta matasa har mata yana ladabi gun dattawa baba sadika in yi gwamna hauma ta karewa kwararre ne a sanin mulki baba sadika ne bangon sigari oyoyo oyoyo ina kuke al'ummar bauchi ku zo mu fatattaki mugaye gayyar hadama marasa kishi masu ɗabi'un kuraye Allah ne gatan mu maja ba ma tawagar ƴaƴan maye wasa aka ce farin girki kima ta girma rashin nazari oyoyo oyoyo mashal karan sai isa ne ɗin dai an san ya kan wakar wawa wasu sun maishe na zubin gora a gefe suna yi min zamba suna kallo na ɗan ƙarami a sufato ai ba su duba ba amma ka zarar in na kai naushi a waka sai an ɗauki jiri ma'aikata an danna su bari farko waye za na kira na dada deji za na kira sifi bello amana ne uba tafi da amana ne mai jama'a fada a zaune jarima na giya ɗe sannu adamu bello amana ne dokta sana abdu amana ne shehu zarami yana zaune ya hayami ya jigo ne salisu wakos ya yarda wakilin birni jigo ne ajiya na galambe amana ne babatar kunya zaune kabiru gida da amana ne siniya direba amana ne ibrahim sokoto na zaune na POPA na yarda amana ne kai mama kabiru oro yana zaune ga mazi ma na zaune dokta amma mana ne buhari baba ali na nan ahmad zul shi ma na nan abdur rauf shi ma na nan imrana shi ma aina nan adc na gaida ka sirajo da uban gaske pps dattijo ne silo kaura ga dan gaske kwamar sabo amana ne amma gida ɗaya na zaune wannan mai amana ne baba kyare amana ne baba lantai na zaune sufuri ma na zaune kaci lafiya na nan manyan mata ma na nan masu amana aina nan ya ko aisha ta da mama sadiya zangona halima yari mama na ce hajiya balaraba yar gaske nafisatu bello fiye ce maryam shalam darakta ce dan hajiya na gaida ka kaura kai ma gaida ka uwa na gaida ka mahmud na gaida ka na ga gogo na gaida ka ai man shalelen mama PMPA jama'are karansi ne kewa ke ku talakawa duk ku biyo kuma na mashal alkhairi bawa talakawa an danna su mari yan bauchi an danna su mari na kirfi an danna su yan mari alkaleri an danna su mari yan bagoro an danna su mari tafawa balewa an danna su yan da mari sun danno an danna su mari ga yan toro an danna su mari jiwo ta zo an danna su har mari da na warji an danna su dan mari dingi a kwamba an danna su mari na dare zau an danna su mari na misauma an danna su har mari yan damban an danna su mari har na gamawa an danna su ga mari na yan shira an danna su mari na giyaɗe an danna su mari jama'are an danna su kai mari katakon an danna su mari ita suka ɗau an danna su
dan baba shine nan zai kunce mu Ɗan gari ya gama da gari. ma'aikata an danna su mari Barka da gabas ɗan gwanda sai mun saka jiri. dan gari ya gama da gari Ma'aikata 'yan fansho amare. gasa daga gabar da na gabas dan gunda sai mun saka jiri Ɗan gari ya gama da gari. ma'aikata 'yan fansho a mari Barka da gabas ɗan gwanda sai mun saka jiri. Ɗan gari ya gama da gari. ma'aikata 'yan fansho a mari